Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Hadiza Ɗanlami daga Saddauna TV. Muna cikin shirin mai suna Tsarabar Fim tare da babban baƙuwarmu mai suna Maryam Muhammad Sani. Sannu da zuwa Malama Maryam. Muna cikin shirin mai suna Tsarabar Fim, yau za mu tattauna akan labarin wata shida. So Malama Maryam, sannu da zuwa. Sannu. Muna so mu tambaye ki wasu tambayoyi akan fim ɗin wata shida. Shin kin ga fim ɗin wata shida? Na kalli fim ɗin wata shida. To ya fim ɗin yayi kyau? Gaskiya yayi kyau fa. Yayi kyau fim ɗin. Sosai. So Malama Maryam, kin ce fim ɗin wata shida yayi kyau. Zaki iya ba mu takaitaccen labarin fim ɗin wata shida in a brief? Za mu so mu ji takaitaccen labarin fim ɗin wata shida. To fim ne da ake gwada kamar irin soyayyan gaskiya da son abin duniya da kuma irin ƙawa ta gari wacce za ta tsaya maka a duk irin halin rayuwar da ka tsinci kanka. Sosai. Da kuma irin mahimmancin iyaye da abin da suka da misali da me ake cewa da irin tarbiyyar da suka ɗora ka a kai. Sosai. To kin gani saboda mahimmancin iyaye da abin da yasa nace mahimmancin iyaye saboda shi mahaifin Zara ya ɗora ta akan tarbiyya na gari, shi yasa ta kasa walakanta kanin shi. Sosai. Bayan ta gane cewa baya son ta. Ta kasa ci masa mutunci a matsayi do na karama wanda ya kamata a ce in ya mata abu a irin yaran zamanin yanzu za ta iya masa rashin kunya. Za ta iya masa rashin kunya. Sosai. Sai kuma ƙawa ta gari wanda ko ina ka je kana tare da ita duk da dai ba addinin su ɗaya ba, to amma ai kuma mutum na gari baya kasancewa ko addini ɗaya ko ana samun na banza a kowane addini, haka ana samun na kirki a kowane addini. Sosai ana samu. To gaskiya abu na lura fim ɗin kamar Shatu ta taka rawan gani duk da ita ba musulma ba, amma kuma tana da halayya na gari. Shi kuma kawunta ga shi da musulmi ne amma kuma yana da baƙin hali ga cin amana. Haka ne. So Malama Maryam, a cikin fim ɗin labarin wata shida, me kike ganin cewa wani ilimi ne ko kuma wani sako ne suke kokarin turawa al'umma ko kuma suke kokarin sanar ga al'umman mu? To sakon da suke da kuma darasin da suke kokarin turawa al'umma. Akwai darasi kam. Saboda darasin da suke kokarin turawa al'umma shine na kamar irin mutane su rage son abun duniya. Wanda yake da son abun duniya irin ba abun son zuciya ba inda yake kaiwa. Kin ga kamar misali wannan kawunta da na faɗa miki na kowa, shi ai son abun duniyan da yake da shi ne har yake neman ya cutar da ƴar ɗan uwan shi. Duk da ɗan uwan shi ya da shi ya kashe ta. Dan kamar kashe ta ma kawai yake so yayi gaba ɗaya. Ya ci mata dukiya da shi da matan shi da ɗan shi duka, kuma kin ga ya ɗora su akan wannan turban kenan. Na rashin adalci, cin amana. Sai kuma Samir yanda ya kama budurwansa tana irin kokarin cin amana saboda kuɗi mahaifinsa. Saboda kasis ɗin da ake samu yanzu kenan sosai gaskiya a rayuwa, saboda kuɗi a yanzu in dai har baka neman tsari zai iya raba ka da kowa. Kowa na gaya miki kuɗi zai iya raba ka da shi. Saboda yanzu mutane mun an koma kaman bautan kuɗi. Saboda komai za a iya yi akan kuɗi. Haka ne gaskiya komai. To kin ga ƴan mata ma suna iya rabuwa da saurayi da su iya shekara 10 in su ga mai kuɗi za su iya rabuwa. Lokaci ɗaya let koma ake ce mishi. Haka ne. Lokaci ɗaya kuma ba wai suna son wanda za su aura mai kuɗin bane, a'a. Saboda yana da abun duniya. Kan wannan wanda suke so din kawai dai saboda abun duniya an ɗauka kamar in kana da abun duniya kamar kana da komai a rayuwa. Gaskiya. Ba haka bane gaskiya. Sosai. Wannan mentality mu ne na. Haka ne, abun duniya kuɗi. Dauɗan duniya yana iya rage maka wasu damuwoyi. Amma ba komai da komai ba. Ba komai zai iya rage maka ba. Saboda wani dace ga gashin da kuɗin da komai amma yana neman lafiyan da kai kake da shi. Yana buƙata saboda kuɗin ba zai iya saya mishi wannan lafiyan ba. To kin ga mutanen mu sun koma kamar irin bautan kuɗi. To kuma ana gwada a fim ɗin kamar yadda kowa kawai bautan dukiya. Kawai da mai dukiya ina son mai dukiya, haka ne. Kawai kuɗi. In cuci wannan saboda dukiya kawai da kuma ba a tunawa da gaba, kawai da dukiyan shi ake gani a cikin fim ɗin. To ina ganin darasin da fim ɗin suke so su koyar kenan, saboda mutane a rage son duniya, a rage son abun nan, saboda wannan mai son kuɗin baya kai labari. Kuma yawanci kuɗin bai fiye taruwa ba. In ma ta da duk yawanci na haram ne wanda zai zama maka matsala ran gobe kiyama. Sosai to. Kuma dalilin na abin da yasa nace yayi kyau saboda kamar yadda na faɗa miki darasin da fim ɗin yake koyarwa. Yake isarwa. To kin gani dole idan dai har ka kalli fim ɗin ne da idan basira ba wai da irin fim ne haka na soyayya ka kalle shi kawai da idan bane, da ka kalle shi ne irin da kwakwalwarka kana yi kana tunani, dole ka ce fim ɗin yayi kyau. Saboda an ɗan koyar da labarin abin da muke idan yake faruwa kenan a yanzu. San duniyar nan, san abin duniya, san kuɗi. To kin ga shi sa na ce fim ɗin yayi kyau. Shi ne kawai. To a cikin fim ɗin da kika gani da actor da actress ɗin da suka taka rawar gani a cikin fim ɗin, so kina ganin waye ya taka rawar gani ko ta taka rawar gani a cikin fim ɗin?
a cikin duk jaruman ciki da kika gani kamar muna da Shati, muna da Samir sunan shi da a ce mishi Samir Dahiru, muna da Babawo a cikin su ne dai kamar manyan stars ɗin fim ɗin a ciki. Ga Hama da take ƙauye. Gaskiya Shatu tafi. Shatu ta taka rawar gani. Ta taka rawar gani sosai don ni kuwa kyauta aka ce in bayar gaskiya Shatu dan baya. Kuma kisan ta yi amfani da kwakwalwa. Da kwakwalwa ta yi amfani. Saboda kin ga abin da yasa na ce miki tun farko kawa na gari kenan. Saboda ita ta taka rawar gani ne a matsayin kawa kuma yar uwa. Sosai ta yi playing role biyu kenan a gurin. Kin gani kuma da tunaninta take lokuta da dama za ta ga ita take dora ita Zara akan layi sosai. Ita take fara gano wa Zara abin da zai cutar da abubuwa sosai. Ita fara gano Samir zai iya cutar da ita. Gashi kuma ta fara gano mata Samir duk wanda Zara ita bata gane haka ba. Bata gane ba. Ta fara gaya wa Zara cewa kina son Samir. Sosai ta ƙaryata lokacin ake son bata yi tunanin za ta so shi ba saboda yanayin yanda yake. To ita ni dai inda award ne dai zan bayar wa shi. Okay, kina ga Shati ta taka rawar gani sosai a cikin duka jaruman da suka taka rawar gani. So masha Allah duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, mu haɗa a shirinmu na wani sati za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ga Sardauna TV.